To da fari idan kana son ka samu shi wannan bonus na 2000 da za a turo ma a cikin account number naka, to bari ku ga in nuna muku hanya da za ka bi ka samu shi wannan bonus ɗin. To misali ga nan na shigo a WhatsApp ɗina, shi wanda ya turo min link ɗin, wato wanda ya turo min invitation link, to ga nan na shiga nashi. To yanzu misali ga nan zan yi downloading haka, ga nan sai ka danna haka kamar za ka yi downloading kenan. Ga nan yanzu yana loading, ga shi nan yana loading. Da ka yi za su turo ma 2000 ka a cikin account, shi kenan kawai kyauta ce ta ka yi downloading application ɗinsu. To in ka downloading application ɗin za su baka naira 2000 a cikin account ɗinka. Ku daure ku yi wannan, suna ba da legit ne, shi yasa ma na muku bidiyon shi. Gani ga nan yana loading, da yake ina ga network ɗin ne ke bai da ƙarfi sosai, shi yasa bai ga dai yana loading, zai wuce. Yauwa to da zaran ka danna link ɗin inda za ka yi downloading, nan wuraren zai kawo ka. Amma ni da yake na riga na yi downloading, na yi installing ɗin shi a cikin wayata, ga nan ya samu open. To sai ka danna nan open ɗin kai ma. Misali bayan ka yi downloading kenan, ni da yake na riga na yi downloading, ga nan na danna open. To yanzu zan je in yi receiving ɗin shi bonus ɗin da suka ce za su bani ni. Ga shi nan yana loading, da yake network ɗin bai da ƙarfi sosai. Nan sai ka ƙirƙiri password ɗin da za ka dinga shiga shi application ɗin da shi. Da yake ni ina da ga nan zan sa yanzu. Yau to kun ga na sa ya wuce ko? To nan ka abin da za ka yi nan wuraren, in ka tashi ga inda ke da cash free nan, to a nan za ka danna, za ka clicking a cash free. A nan ne za ka yi receiving ɗin naira 2000, za ka yi receiving ɗin kuɗinka a nan wajen cash free. A shi ne yana loading ne, ina tunanin network ɗin ne. To bayan ka danna cash a wannan wurin zai kawo ka, in ya kawo ka nan za ka danna ka receiving ɗin naira 1600 naira 50. To wannan kuɗin za ka iya saka a cikin account ka, amma da sharɗi guda ɗaya, za ka inviting ɗin mutum 7. To idan ka yi inviting ɗin mutum 7, to za ka fidda kuɗinka. Wanda yake na wani aboki ne na ansa ne muku bidiyo, ni na fidda naira 2000 ta, ga ma na hannu nuna muku alert ɗin da ya shigo man yau 22 ga watan Fabrairu. To da haka kuma ku hanzarta ku je ku cike wannan abu, ku downloading ɗin shi, za a ba ku wannan naira 2000 kyauta. Kai ko da ba ka sawa, kawai za ka invite ne, kuma dole sai sabo na wanda bai taɓa shi wannan famfi ɗin ba. In dai nan bai taɓa famfi da shi ba, to insha Allah nan za ka kuɗin ka sun kai 2000 naira. To za mu nuna muku inda za ku withdraw. Bidiyo na gaba zan nuna muku inda za ku withdraw, saboda shi yanzu wannan bai kai ga yana shi withdraw ɗin ba, amma ni na nawa. To amma sadda ne ban yi bidiyo bari in nuna muku, amma shi wannan sadda na shi za su kai, za a bidiyon sai a nuna. Ku hanzarta ku samu wannan kuɗi naira 2000 kafin su rufe. Muna roƙon ka da Allah, idan yau ne fara kallon wannan channel namu, ka daure ka danna mana subscribe da kasan wannan bidiyo, kai mana like, kai mana sharing, da zarar mun saki wani bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode.